Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Usman Abubakar. Kamar yadda kuka sani, a yau bidiyon da zamu muku bidiyo ne akan hanya mafi kyau da mutum zai bi idan ba shi da kwamfuta ya dinga yin amfani da wayarsa kamar kwamfuta. Za ku yi mamaki da faɗar wannan abu. Wannan abu ne mai sauƙi kuma zai taimaka da wanda yake yin YouTube, musamman wanda yake da YouTube channel ba shi da ikon mallakar kwamfuta, da kuma waɗanda ma ba YouTube channel ne da su ba suna son su dinga yin wani abu wanda yake zai fi kyau mutum ya yi shi a kwamfuta. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon in nuna muku ya za a ku mai da wayar ku ta dinga muku aiki irin na kwamfuta. So amma ina roƙon kafin mu shiga bidiyon nan, duk wanda ya buɗe bidiyon nan ya danna mana alamar lakin a wannan bidiyo, sannan kuma ya share ɗinta, kuma idan sabon zuwa ne kai ka manta da yin subscribe. Mu shiga cikin bidiyon nan. Dalilan yin wannan bidiyo da zan nuna muku yadda za ku mai da wayar ku daga waya ta dinga muku aiki irin na kwamfuta shine saboda yan uwa da dama suna amfani da YouTube channel ɗinsu ba tare da misali suna da kwamfuta ba. So kuma akwai abubuwan da dama za a buƙaci cewar mutum yana da kyau ya kasance ya mallaki kwamfuta wajen tafi da su, ko kuma ya san yadda zai mai da wayarsa kwamfuta ya tafi da su. So ina roƙon kafin mu shiga cikin bidiyon nan, idan wannan ita ce bidiyon ka na farko a channel ɗina, da ka manta da danna min subscribe, sannan ka danna lakin ɗin bidiyon nan, kuma ka kunna ƙararrawar sanarwa domin da na ɗora bidiyo ka kasance kai ne na farkon ji. So a baya, kwanakin baya kaɗan, akwai yan uwa da suke channel dinnan ta Usman Fasaha TV sun roƙe ni akan da Allah nuna musu yadda za su iya dinga sarrafa channel ɗinsu ba tare da sun sami matsalar da dole sai sun mallaki misali kwamfuta ba. So wannan ita ce bidiyon. Abu na farko, duk browser ɗin da kake da shi, yanzu za mu gwada da Chrome, domin Google Chrome duk wata waya ta Android ko iPhone ko duk wata waya da take duniya, mutum zai iya downloading ɗin wannan browser a Google Play Store, ko kuma misali mutum zai gama already yana da ita a wayarsa. So don haka za mu shiga mu nuna muku. So nan kun ga mun shigo cikin Chrome kamar yadda kuke gani. So nan ga gurin wani search nan kamar yadda kuke gani. Nan ga gurin search, mutum zai iya rubuta duk abin da yake so ya rubuta. Misali ana mu bari mu search din Usman, misali Fasaha TV. So kun ga anan gashi Usman Fasaha TV, ga bidiyoyinsa da wasu bayanai da suka shafe shi. So wannan kenan. So idan mutum ya fito, kun ga haka yanzu ga abin nan ya fito haka dara to, amma idan ka zo daidai inda nake nuna din nan mai dige guda uku, idan kana so ka mai da browser ɗinka ta zama kamar kwamfuta kuma ka sarrafa ta, shine zaka danna wannan digen uku sai ka yi ƙasa. Idan ya buɗo ma ga wani guri nan ya alamun kamar TV, kamar app, ya dai sa desktop site, ma'ana ka mai da tsarin ya koma na kwamfuta, to sai ka cike nan gurin. Kun ga nan na cike, ina latsa shi, kun ga yadda pejin ya canja ya komo ya ƙaro bayanai da yawa ta nan gurin kamar yadda kuke gani. Misali ta nan gurin kun ga ya fito da wasu ɗige-ɗige na Google App da sauransu, kun gani, wanda a da ba haka yake ba. Bari ku ga in daɗa danna gurin ɗige uku ɗin nan, in cire wannan tick ɗin da ne, za ku ga ya fito, kun gani. A nan za ku ga babu wani Google Apps da sauransu, sai dai kawai gashi na rubutu da abu. So idan ka dai mai da shi computer desktop site, za ka kafi ganin komai tar da yawa, komai za ka iya gani kamar yadda idan kwamfuta ka sama. So wannan shine abu na gaba. Shine za mu shiga YouTube mu nuna muku yadda za ku yi. Idan ka shigo kamar YouTube kamar haka, kuna gani a nan a YouTube misali, kuna gani muna cikin YouTube kamar haka. So da muka shigo cikin YouTube kamar haka, misali kawai za mu shigo, idan muna so mu dinga sarrafa wayarmu, mu sarrafa YouTube channel ɗinmu, kuma ta hanyar da muke buƙatar kwamfuta ce za ta yi.
so kawai za mu kuma danna ɗigo ukun nan, muna dannawa sai mu mai da shi desktop site. Muna danna za ku ga YouTube ɗinmu gabaki ɗaya ya canja daga wani yanayi ya komo yanayin kwamfuta misali. Gashi nan komai za ka iya yi, idan ka danna nan za ka iya danna komai, ka iya canja kwamfuta, ma'ana ka canja komai da kake so na channel ɗinka ka sarrafa, kai uploading ɗin bidiyo kamar yadda ake so a yi da kwamfuta, duk za ka iya yi. So yan uwa, wannan shine kusan ƙarshen bidiyon mu na wannan darasi. Idan akwai wani mai buƙatar tambaya ko kuma sharhi ko wani ƙarin bayani, so ina so in sani a gurin comment. Kuma sannan idan ba kai subscribe ba, ina roƙon ɗan uwa da ku min subscribe. Sannan kuma kar ku manta da yi mana liking ɗin bidiyon nan, domin liking ɗin bidiyon nan yana taimakawa a YouTube mutane da dama su gani kuma su masu amfana. So na gode, naku Usman Fasaha, sai mun haɗu bidiyo na.